Sanarwa ta musamman akan ranar da za a dawo haska shahararren shirin fim ɗin nan na labari na. Bayan kasancewar irin yadda aka tafi hutun tsawon lokaci tare da kawo ƙarshen shirin su Sumayya da Presido da kuma raba gardama. Tabbas a yanzu haka bayan kasancewar irin yadda daraktan shirin fim ɗin wato Aminu Sera ya fito ya zazzafar sanarwa tare da ƙara ba masoya kallon shirin fim ɗin haƙuri da kuma ƙara tunatar da su akan ranar da za a dawo haska shirin. Hakan ya tabbatar da masoya kallon shirin fim ɗin cewa tabbas za a ci gaba da haska gwaramar a inda aka tsaya. Sai dai amma daraktan shirin Aminu Sera ya saki kaɗan daga cikin tirela ɗin tare da bayyana wanda za a dawo yi. Hakan ya tabbatar da cewa tabbas an canja shirin fim ɗin labari na baki ɗaya tare da kawo wani sabon salo don wato ƙara faɗakar da al'umma kan halin rayuwar da ake ciki musamman ma a faɗin arewacin Najeriya. Tabbas mun san wasu daga ciki sun kalli kaɗan daga cikin shirin fim ɗin na labari na wanda Aminu Sera ɗin ya kawo a hanzu haka. Haka zalika kuma mun san cewa wasu ba su gani ba. Tabbas ku je YouTube channel mai suna Aminu Sera don ganin kaɗan daga cikin shirin fim ɗin wanda za a dawo haskawa, sannan ku kuma ga irin yadda shirin ya zo da salo da kuma ƙayatarwa. Sai dai amma duk da hakan wasu sun bayyana cewa tabbas gara a koma shirin fim ɗin su Sumayya da su Presdo don ganin yadda kilishi za ta yi a cikin shirin fim ɗin, sannan su kuma ga irin hukuncin da kotu za ta yanke wa Baba Dan Audu a lokacin da ya tona wa kilishi asiri bayan kasancewar irin yadda suke shirin aikata kisan kai. Tabbas masu sauraro don jin cikakken sharhi wanda muke tafa da shi a yanzu haka dangane da shahararren shirin fim din na labari na da ma sabon shirin fim din nan wanda ya fito a yanzu haka mai suna Kaddara, muna mai ƙara tunatar muku idan wannan shine zuwanku na farko wannan shafin namu mai albarka, ku daure ku je ku danna mana alamar subscribing sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin ta haka ne za mu tabbatar da kuna samun dukkanin cikakkun labaranmu da kuma kanin rahotannin namu waɗanda muke ɗauke da su ɗin da zarar mun ɗora. Bayan kasancewar irin yadda masoya kallon shirin fim ɗin labari na da dama ke bayyana cewa a hakikanin gaskiya ya kamata a koma na su mai nasara da Maryam don ganin yadda gwaramar za ta ci gaba da kayawa a yayin da aka kawo ƙarshen na su Presdo da su raba gardama. Tabbas ƙwarai da gaskiya a yanzu haka babu shakka za ku ji cewa daraktan shirin fim ɗin Aminu Sera bayan tunatarwar da ya tare da ƙara faɗakar da masoya kallon shirin fim ɗin kan sabon shirin da za a dawo yi bayan kasancewar irin yadda mutane da dama ke bayyana cewa sam ko kaɗan shirin fim ɗin bakan giza baya burge su, hakan ne ma yasa shirin fim ɗin bai kai na labari na tafiya ba. Tabbas kwarai da gaske sakamakon kasancewar irin abubuwan da masoya kallon shirin fim ɗin ke bayyanawa, hakan ne yasa daraktan shirin fim ɗin wato Aminu Sera zai dawo haska zazzafan shirin fim ɗin na labari na. Sai dai amma shirin fa ya zo da salo da kuma sabon taku bayan kasancewar irin yadda mutane da dama ke bayyana cewa tabbas wannan shirin fim din duk da an canja shi inda har akan faɗakarwa ne da kuma isar da sako zuwa ga gwamnatin Najeriya da ma manyan da ke fadin arewacin Najeriya don sako ya isa gare su, tabbas za su so su kalli wannan shiri bayan kasancewar irin yadda sabon shirin fim din mai suna Kaddara shi ma ya fito. Tabbas kwarai da gaske shirin fim din Kaddara shiri ne mai dogon zango, haka zalika kuma dukkanin irin abubuwan da suke faruwa a cikin shirin fim din na Kaddara to tabbas suna iya faruwa ne reality a gaske bayan kasancewar irin yadda ma'aurata ke fama da matansu. Tabbas za ku ji cewa a yanzu haka fa daraktan shirin fim ɗin labari na wato Aminu Sera bayan tunatar da masoya kallon shirin fim ɗin da kuma ƙara ba su haƙurin jira dangane da tafiya hutun tsawon lokaci da aka yi, a yanzu haka ne za ku ji cewa a wannan shekarar ta 2026 za a dawo haska zazzafan shirin fim ɗin na labari na. Tabbas masu sauraro don ci gaba da samun cikakkun sharhinmu da kuma sababbin labarai da ma zazzafan sanarwa da zarar daraktan shirin fim din Aminu Sera ya fito yayi, hakan ne yasa muke mai ƙara tunatar muku ku dai kawai ku ci gaba da kasancewa da mu a koda yaushe a wannan shafin namu mai albarka na Zalla TV ta hanyar danna mana alamar subscribing din kamar yadda muka nuna muku, sannan ku kuma danna mana ƙararrawar ta sanarwa domin ta haka ne za ku ringa samun bidiyoyin mu kai tsaye da kuma zafafan labaran namu inda za mu ke ci gaba da kawo muku da zarar mun dora. Tabbas masu sauraro me za ku iya cewa dangane da wannan sabon salo da kuma sabon shiri da daraktan shirin fim din wato Aminu Sera ya fito da shi, tabbas duk a matsayin shirin fim din labari na, babu shakka za ku iya bayyana mana ra'ayinku a comment don jin ta bakinku sakamakon kasancewar masoya kallon shirin fim din su ne shirin, inda har babu masoya to tabbas ba za a taba haska shirin fim din ba. Kasancewar irin yadda mabiya kallon shirin fim din ke ci gaba da bibiyar shirin fim din labari na, hakan ne yasa aka daina haska shirin bakan gizo, za a dawo a ci gaba da haska shirin fim ɗin labari na. Mun gode da kasancewa da mu da kuke yi a koda yaushe a wannan shafin namu mai albarka na Zalla TV.